Su burbuɗa mana subscribe a wannan channel din mai suna Mr. BAB ɗin Sokoto, shine zai ba ku damar samun sabbin comedians din mu domin ɗora kai tsaye ba tare da an sha wahala ba. Allah ka mana maganin wahala kaji. Aboki azumi mu da kace wahala. To ka san ya duniyar take. Yau gari yau gobe ga dan uwan. Ni ganin ka wannan abu ma dun laifin ka. Muna barcin mu lafiya lokacin tashi ka tashi mu dauke azumi mu ba tsafi ba. Ka tashi mun samu dauke azumi wannan watan Ramadan bai hita wannan tsafi ne. Ka tashi mu babu li babu lakacin azumi. To aikin lada fa. Lada in ana yanta ba ai aikin lada nan ba so aka yi kai dan likin ba. Azumi tsahi ne kallon na mai zo. Abin da zan darasi gare mu in kace wai ba dole ba sai azumin gari duka. Kaga ba zan robe shi. Dakata lada ba sai ga azumi aka samu ba wai dole sai kawon azumi aka samu lada ba. Tun yanzu ba dai wanga ba farilla na ba. Duk da dai ana son aishi ba farilla na ba. Sai mu je mai wani aikin muna lada. Wakila kai ne wannan magana ma aje ta gaba ɗaya. To aje maganan mana ni na san azumin ga ya ka kasa mun doke shi. Ga ruwa na aje na san Allah kuma ko lokacin shan ruwan koko. Amma dai ina ganin Allah yanda na kai amma mu dai ayo Allah kai to ni fa har za a karo kai san mai ruwa ni kawai ka je da wannan je kai aron lai kuma kai ana zan je gidan nan dan fito ni ma dan ka san aikin sai a hankali ai je mana to abokina sai ka dawo ka yanka dawo ni bari ina gama sallar no This man! No. wallahi ka sharo nan wallahi ai tun da na gana wuce nan da ruwan nan an sai shi sai ka sharo ya na sharon guda mai wallahi su ka sharo wallahi su ka sharo nan wallahi ba ko ta wallahi da yayi haka ko haka Habiba biyu shikenan ta ku sai gani mu kai mu samu abinci mu ci